za mu tattauna ne akan yadda a matsayinka na ɗan social media zai zama kana da wata ƙarin ƙwarewa da za ta yi maka amfani ko da ba siyasa. Ya za a yi ka zama cewa dole sai an yi da kai? Ya za a yi bayan zaɓe ko lokacin da babu gangamin siyasa ko baka cikin ƙungiyar siyasa za a iya damawa da kai, za ka ci gaba da cin gajiyar damammakin da ake da su a social media? Kamar yadda kuka sani, zuwan waɗannan kafafe a shekaru 10 zuwa 10 zuwa yanzu sun kawo sauyi sosai a ɓangarori da dama na rayuwa, kama daga harkar siyasa, tsarin tafikar da gwamnati ko aikin jarida ko kasuwanci, tallace-tallace da kuma wayar da kai da ma abin da ya shafi hulɗa da jama'a. Saboda a yanzu da yawan ku za ku ba da labari cewa da wayarka za ka isar da sako ga miliyoyin mutane, wanda da ba haka tsarin yake ba tare da kana da gidan rediyo ko ka shiga studio ko wani abu kamar haka ba. Sannan wannan sauyin da ya kawo ya sa cewa akwai wasu sabbin damammaki da ya buɗe. Misali, kar in manta, kafin da fara jawabi akwai wanda ya tambaya akan iyaye su, akwai abin da nake son ƙara yin bayani duk da zamu zo magana akai, amma saboda kan manta, wannan social media ta zo ko ta zo da sabbin damammaki ko in kun tuna da ba ana aikin jarida na paper ba, aka yi na talabijin, amma yanzu fa duk wanne ne yake tashi, yanzu na social media ne, kun ga zamani ne yake zuwa yake tafiya. So haka shi ma da AI ya zo ko ya fito da sabbin damammaki yanzu, asali ma ayyukan da ake sa ran za a rasa saboda AI, damammakin da ya samu kuma sun dame wannan sun shanye. To haka ita ma social media na akwai damammaki akan ta. Abin da na ce ba na so in manta shi ne AI ba ran da zai katse. Ka taɓa danna calculator kaga ta katse? Ko kuma Google ya taɓa ɗaukiya? So tana iya yiwuwa sai manhajar AI ɗaya daga ciki, ChatGPT ko wani ya katse, amma ba shi nufin kuma duka AI ya katse. Shi yasa a gaban mun zo za mu ga hikimar ma ka iya amfani da manhajoji da yawa. To waɗannan damammaki da social media nan ta kawo ko ga wani abu ne akan matar sarki. Ina firtu ne wanda ya sauke zai gani. Na ga ba za ku iya karanta rubutun ba, amma dai shi ce mu ne sauke ya tura wani, saboda akwai abin da mun je za a buƙaci ko ku danna ta. Amma duk da wannan damammakin da social media ta kawo, akwai abin da in ba ka da shi zama rakiya kake kai abin nan kafa. Misali, yawwa ka sauke, to muna firtu yawwa za ka yi tura wani a WhatsApp, wanda ya sauke tura na WhatsApp. Yawwa idan mutum bai tsaya ya fahimce su ba, ya fahimci a social media take aiki ko, to zai zama kawai kake aiki. Kun san dangi biyu ne a social media. Me zai faru? To abin da nake so kafin mu gama wannan takardar mu fahimta shine, ina so ya zama kowa ya zama akwai abin da ya dogara da koda ba wannan zai iya ci gaba da rayuwarsa. Shine point din da nake so in fito da shi. Tasirin da waɗannan social media suke da shi shine ƙwarewa ake ginawa. Idan kana da wata ƙwarewa, to ko da babu wani rabulwa ne ko ya mutu ko an raba a gwamnati, to za ka ci gaba da yin testing, dole a dama da kai, ba za a gajiya da kai ba. Misali, yau idan kana da wanda ya sauke da Allah ya tura a gurbin, wanda ya sauke ya tura a gurbin. Idan yanzu baka da wata ƙwarewa ko sai a kwace maka Facebook ɗinka, sabon aiki ne kan ka zo ka sake dawo da shi. Amma idan mutum yana da wani abu da yake bayarwa ko cikin kanin lokaci za ku ya mai gurbin, saboda akwai wata ƙwarewa da yake da ita ba iya ga wannan ba. Misali yanzu kana iya ganin akwai wani da nake following, ina ga mutum biyu haka ina following ɗinsu, ɗaya yana saka abun, akwai wata Dr. Halima ya jiga da sai takara, akwai wanda yake saka abubuwan tsohon gwamnan Kano Ganduje. So mahallin shaɗi nake son bada misali a nan shine, in ka shiga shagon su completely abun za ga abun Dr. Halima, shi ma in ka shiga za ga abun Ganduje. Kenan wa'annan mutanen wa suke bi? Ganduje da Dr. Halima ko? To ni kuma so nake mutane ku su biyu. Kun fahimci me nake nufi? Mutanen ya zama ku suke bi. Da ku kuke da haja yanzu, ku kuka sa haja. Kuke so wanda za ku tallata. In kun tallata a haɗin kanku ne, amma kuna da kadara. Ba wai ya zama ku ne kamar wasu kuke ɗaga ba. Idan ka buɗe wannan abin za ka gani a shafin farko akwai abin da na faɗa cewa kada ka ɓata lokacin ka wurin gina rayuwar wasu, alhalin kai ba gina taka ba. Abin da yake tafiya kamar yadda na faɗa, ƙwarewa abin da ka iya shi ba ka iya rasa shi ko da ka rasa mai gidanka, wannan skill tare da kai yake, gogewar ka ce. Yau idan ka iya gyaran babur, dan muna yin gyara a wajena sai kai zuciya ko muka yi faɗa, ba zan iya kwace abin da ka koya na wannan gyaran ba ko? Da haka babban abin da muke so kenan mu cimma a wannan abar. To menene matakin farko?
mataki na farko shine mutum ya gano ƙwarewarsa. Abin da ake nufi a nan gaba ɗaya ko babu wani mutum da Allah ya shoye shi ba shi da wata basira ko da kiki babu, sai dai wanda ya mai da kansa da kiki ko kuma wanda bai gano tasa basira ba ko kuma wanda ya gane tasa baiwa yake kallon ta wani. Ta matsayinka na matashi bari mu kalli wani abu. In za ku tuna a social media ɗin akwai wasu, yanzu na bada misalin rukunin mutane biyu ko waɗanda suke bada abu da kuma waɗanda suke karɓa ko to shikenan a nau'in abubuwan da ake yi a social media ko a internet a samu kuɗi ko akwai wasu rukunin guda biyu. Na farko akwai wanda zai zo misali ya maka wani services kamar yanzu ce idan ina yin gyaran waya in wayarka ta lalace ka zo in gyara ma kaga ba kowa da kasa nake sayawa wata kwarewa nake da nake gyara ko kuma wani ma ya ce shi ba da shawara yake akan wata matsala in ka je za ka biya shi ka saurare shi ya wayan maka da kai ko ya baka solution. Kun ga wannan ba kaya ya kasa ba. To akwai kuma wanda kayan yanzu huluna yake sayarwa in ya kasa hula ya siyar. Kun ga kwarewa wasu a sai da hula ko to da wannan taimakon na social media zai iya wa idan na zo na a shago na mutum 10 ne za su siya, amma albarkacin na saka a social media sai ya zama cewa na samu mutane 20 ma wanda a rana ba na samun wannan customers din, amma saboda wannan hikimar ta waɗannan kafafen. Abin da yasa na bada wannan misali shine in ma dai kana da nau'in wata baiwa a bangaren wata sana'a amma kana da matsoron ka fito da ita ko kana koya ko kuma yanzu anan da za a yi tinki a matsa kowa wani in ka ji korewar da yake da zaka mamaki amma saboda yana ganin ta ba sai ya kula da yana koyewa a can kasa bai aka sani ya binne kansa ya cutar da kanshi. To kowa akwai baiwar da yake da ta amma ya ake ganowa ya zaka gane baiwarka shine anan sai abin da yake faruwa shine ana buƙatar da kai da kanka ka gaya kanka gaskiya kakkewa da kanka ni me na iyawa. Abin da ake nufi yanzu wani za a ga cewa idan ya rubutu abinsa ya fi tafiya, wani kuma ya iya bidiyo. Yanzu nan mutane da yawa in aka ce musu ga gigs ba sa yarda ta ake ba shi wani saboda rubutunsa ake gani. Kun fahimta? Akwai waɗanda kuma suna namuna da su a TikTok suna yin bidiyo amma wallahi in za ka sa musu wuka su yi rubutu ba za su iya. To kakkai da kanka ka gano ina ka fiyawa sai ka rike masa wuta shine sirrin nasara. Amma idan kai da kanka ya zama cewa wai kai kana yin komai kai ne can ko kuma zawas ma wanda ya fi kowane lalaci tunda zamu zo kansu shine yanzu kawai sai a dauki statement a turo in an sa a group kawai shikenan sai a dauka kowa ya dai sa a shagon sa. Na jin yaushe ne naga cikin za a rana daya sa mana statement wajen guda nawa ina mai like din dariya saboda kawai ni ba zan ma karanta ba ya bata mana lokaci. To zamu zo kansu in aka turo wannan me ya kamata kai a matsayinka na in dai kana so a ci gaba da dama da kai ko kuma ka tafi. To na farko dai anan da takarda kowa ma cin yanzu kowa ya notin kai me ka fi iyawa, rubutu ne, shirya bidiyo ne, wani za a ga graphic ya iya, wani bidiyo editing, wani kuma gabatar da shiri, akwai wanda kuma ɗaukar hoto ya iya da yin harkar flyer ɗin nan, wani kuma ya iya amfani da ya za ga a cikin mutane kowa akwai inda ya fi kwarewa. To kai ka gaya kanka gaskiya kakka yi kanka me ka fi iyawa. Idan ka gane shi sai ka rike masa wuta. Ina son wannan zan zagayo kowa ina son da Allah ya fitar min da abin da yake gani shi ya fi iyawa. Shi ne kai kanka in kai ka fi samun nutsuwa ka fi kwarewa boy tso ba ka fi iyawa duka gano wannan za mu da kansa. Abinda mutane suka fi sanin ka da shi, abinda kake son mutane san ka da shi shekaru uku. Sannan idan haka baka iya gano wannan ba ko to baka shiga samun nasara ba. Idan har ka gano cewa ga inda na fi kwarewa ga inda baiwa da tafi to daga nan ne kama hanyar ci gaba. A ƙarshen wannan za ku ga cewa akwai plan cewa nan da shekaru uku ko wata kwana kaza in kana so ka sauya da wanne za ka fara. Saboda haka da zarar mutum ya ɗauko abin da ya fi kwarewa to daga nan zai fara irga nasara. Bayan ka ɗauki wannan format ɗin cewa ni yanzu rubutu na ifiya ni yanzu kaza to ya kamata kuma ka sami niche. Idan ni yanzu huluna nake sayarwa ko to shikenan sai in gane cewa zan fito da mutane abubuwan guda ɗazu daga su yake baku misalin za ka iya brainstorming da ya yi nan da waye kida za yi magana shaga akan wannan ma gabar ta zo za ka yi amfani da ya nan ka tambaye shi misali hulun da kake sayarwa ko ta sana'ar da kake a bayan fage ya za ka bunƙasa ta ya za ka dinga yin content akan wannan abin. Bari in baku misali akwai waɗanda na sani suna yin harkar sola ba kuma dan sun zama wasu shegu harkar sola ko sun fi kowa ba amma kawai sai suka fara yin content cewa misali idan ana ruwa ya za ka yi wa solar ka in solar ka ta samu kaza ya za ka yi sai mutane suke ta following ɗinsu suka haɗa mabiya. Kun san me zai baku mamaki kun ga wannan wani abu ne suka ɗauko suke ba ta suke kawo mana aikin sola ba daga nan sai kofar kawo musu aiki ta buɗe. Akwai wanda gini yake amma yana tattalin ginin sai yau gashi mun zo mu tattalin nan yana samun customers. To ya zama akwai abin da aka san ka ba kawai shafin ka sai dai ka ɗauko mana ko content ɗin wani ka saka ko an yi statement ko bai zama akwai abin da kake iya rike mu da shi
da ko da ba a baku wani abu da za ku yada ba kana da abin da za ka sa a shafin ka, wannan shine kake gina shafi ka raya shafi. So da haka yanzu kaga bayan ka zaɓi format, ina buƙatar kuma ka zaɓi kai wani layin kake ganin za ka ɗauki salon content ɗin da za ka dinga yi, wanda za ka dinga research a kansa kana wayar da kan mutane, ko kuma kana yin wani abu na ilmantarwa ko wani abu da zai haɗa maka mutane. Idan ka haɗa mutane shine zai bayu ka samu ko abin da shafi talla da sauran abubuwa wanda su ma a gaba za mu maganar su. Idan mutum ba shi da ƙwarewa komai ba, ina tambaya yanzu duk wannan abin da aka yi sai da mutum shi zero, shi ba shi da komai, baya wata sana'ar, ba wani abu da yake ganin ya iya, a zero yake, ya zai yi? Wa zai yi magana? Yauwa na Allah ya mun shi. Idan aka ce mutum ba shi da ƙwarewa komai, to ni a guri na abu da ya kamata yi shine sai ne wanda suke da ƙwarewa, yana bibiyar abubuwan da suke yana samun ilimi lokacin da zai kai time da zai fara. Yauwa sai waye zai kara mana wani point? A haba dai mutum. Ta sai waye zai karo mana? Yauwa ga. Abin da za ka tana shi ne ko? Wallahi ba wanda aka yaba iya. Shi ne sai ka fara neman koyo. Kuma wannan koyon duka hanyoyi ne masu kyau. A cikin wannan slide na bada misali cewa za ka iya koya ta hanyar social media. A wasu ba suna mana surutu gaskiya. Yalla bai, kun san ba gaskiya in harkar nan ba ta yi, wanda ya surutu gaskiya fita za su. Ni da ko ganin nan, so ɗan tawaye ne. Idan ba ka da ƙwarewa ko sai ka fara koya. Wannan koyon yanzu ba sai kana da ko sisi ba. Ba dalilin da sai ka jira wani ya horar da kai, ko sai an ɗauki wani ya ɗauki nauyin baka wani horo sannan za ka yi. Duk waɗannan abubuwan ga wani abu ne akan matar sarki. A ƙarshen nan takardar shi ma na kawo link ɗin wasu da dama da za ku iya zuwa kyauta ga sanan darasan ma da yawa an koyar da su, mutum zai shiga ya je koya. An riga an yi nisa kawai ka yi an baka, amma ga sanan ga wani abu akan matar sarki. To yanzu na ce za ka yi amfani da social media, za ka yi amfani da GPT, Coursera, Google da su tutorial na Adobe, za ka iya koyon ilimin muka da dama. Kawai abin da nake bukata shine ka zaɓi me kake son koya. In dai ka zaɓi wannan, ka gama yin mai wuyar. Sai na ce ka ɗauki fanni guda ɗaya da kake son ka samu gogewa a kai. Misali AI, video editing, graphic, ko kuma abin da ya shafi public speaking, ko kuma ma photography da sauransu. Sai na ƙara da muku wani abu cewa ƙwarewa a yanzu ita ce jarin da babu wanda zai iya kwace maka ita. Ku riƙe wannan, ina ta maimaitawa, idan ka dage ka iya waɗannan abubuwan ka samu ƙwarewarka, ko da siyasa ko ba siyasa ka tsaya da kafarka. Ba dole ne sai mutum ya je makaranta ba, ko wani ya ɗauki nauyinsa, wannan ma na faɗa. A yau duk waɗannan darasan gasu nan kyauta za ka shiga ka yi su. Abin da ake bukata kawai shine mutum ya kudura aniya sannan ya jajirce. In an fara ba a tsayawa, inda kana sa abin nan ya nasara, inda kaga ba a fashin sallah, to yi ake da gaske. In an fara babu dakatawa. To, abu na gaba, na ce gina sunanka kafin ka gina sunan wasu. Abin da nake nufi a nan shine, yau idan a ce kana da mutane suna bin ka saboda wani abu da kake yi, ko wani content da kake kamar da na bayani a bai, ka dauko wani abin kana idan wannan mutane suke bin ka ko, to damammakin da zaka samu suna da yawa. Damammaki da zaka samu suna da yawa. Bari in baku misali yanzu, wancan da na baku misali da shi mai aikin sola, ya je yake koyar da ga yadda ake yin abu kaza da sola, ga yadda ake kaza, sai ya dinga samun aiki. Yanzu idan ni ina da kamfanin da nake samar da panel, ba ya kamata in ba talla. Me yasa? Client ɗinsa ko sun dace da wannan audience ɗin ko? Haka idan haka gini kake tallatawa, in sai na buɗe gidan bulo, ba ya kamata in ba talla. Kai zan bawa. Sannan su tallan da ake sa a social media ko san ya fi reality. Yanzu idan ka je ka ba da talla a gidan rediyo ko, ta za a gano wani mechanism za a baka gano cewa mutum ne suka saurara? Babu ko? To amma a social media fa, to ya fi tabbas, saboda haka akwai opportunity da yawa, akwai dama ta samun tallace da kuma samun kuɗin shiga idan ka tsaya ka gina. To, yanda ake gina naka brand din a gane ka cewa yau an ce wannan dan malam, mutane duk su gane shi. Ko an ce on top, kowa zai gane waye, bisan da aka magana. Gaskiya akwai wanda suke mana fa magana ta Allah.
in za a samu wani jan wuya ya tashi duk wanda ya gama ya kada shi kawai ya fice kun gani abin zai fi yawa abin da ake shine abin da ake so ka gina ko shine yadda mutane suke kallon ka sannan me mutane suka bi sanin ka wannan yana da muhimmanci a social media a zana ba ku misali da gigs ko kuma na san anan duk da zan tambaya akan gigs duk da ba za a faɗa an san me yake yi ko a ko ni layi ne ya dauka ko to wannan abin yana da muhimmanci in baka da wannan gaskiya da sauranka sannan wani amincewa kake so ko kuma ka gina wa mutane tsakaninka da su shin in ka wallafa abu mutane suna yin shakka wannan yana da muhimmanci in dai kana da social media amma ka wallafa mutane ba sa yarda ko suna jiran wani sassan gaskiya akwai matsala to shi ma a gaba za ku ga abin da ake amfani da shi in ba ka so ka samu irin wannan matsalar wani sabon abu kake iya samarwa wannan abu ne da yake da muhimmanci ko wance fiye da komai abin da ake nufi da wani sabon abu ne kake iya samarwa shine ba zai yi yanzu azumi misali na baku cewa an yi statement sai ko ya dauka ya saka tsakani da Allah a cikin mutanen da suke sawa nawa yake tafiya misali nawa kuke ganin ana kalla da yawa wanda ya fara sawa ko me yasa shi ya fara kawowa ko yawwa to abin da ake nufi nan ko da idan yanzu shafin ka ko okay ina mic ne ya ina mic ne idan abin da kake iya samarwa ko already akwai shi a internet ko a kafafen kenan ba samu abu kawo ba ko to sunan ka dan rakiya kun gane ko me nake nufi wasu kake tayawa rakiya dan idan ba kana samun kuɗi kana iya samun dala kaza kana ganin ga dala amma an tashi biya kaga ta zuke saboda an biya mai asalin kwantan nan a kuɗin naka za a kwashi a biya shi ai shi ka taya aiki to shine amfanin kuma shafin ka bai taɓa da kuka ya karfi ba so ka dage zama akwai wani abu da kake samarwa akwai ka kai matsayin da mutane suna isa shin shafin ka dan su ga mai ka wallafa amma idan abin da kake sawa already suna isa samun sa a wani shafin dan me za su biyo ka ka gane me nake nufi yanzu shikenan bayo zai saka statement ina bin Abdulaziz dan me zan mu shafin ka dauko min wasu listin sa kamar mai tamu me yasa zan bi kun gane me nake nufi gaskiya sai na samu ne yayin mun karin bayani wannan magana da nake wa zai mun karin bayani a kai cewa kake kawo abin da babu shi a cikin media misalin da na bayan yana kawo statement Abdulaziz yana kawowa ni a gani na idan kana son kawo canji babban kai kofi a fes na abin da suka yi za ka iya mayar da abin content walau sun yi shi a rubuce da turanci kai kuma ka fassara abin da hausa a takaice kai wa mutane abin da bayani alaikum salam shi ne take je sace kan daidai da aka yi wannan satin abin da ta ce sai sabo labari sabo fresh kan wani abu sai gina nashi a kai sai na to akan wannan sai na ce mutum ya tambayi kansa shi idan aka ambaci sunanka me mutane suke fara tunawa rubutu bidiyo AI jirabi ko kuma kawai ana tuna cewa siyasa wani abu ne jigon sai siyasa ta rabu da shi ba abin da nake nufi kwarewarka ita ya kamata a ce ta ce a gaba sai siyasa ta rabu da kai idan kana da wannan sai ka fi samun nutsuwa sannan ba ruwanka da jiran ma ko wani ya ba kaza ko wani ya ba kaza da abin da kai wannan ra'ayinka ne ta wannan ba ina nufin ba wani nufin wai kawai ka gina suna ba ne a'a ina so ka gina suna da kuma ƙwarewa ya zama ka haɗa wani abu da ka iya wanda ko da bayan ba siyasa ina maimaita za ka iya cin moriyarsa idan mutane suka san ka da ƙwarewa guda ɗaya kuma suka yarda da aikinka to za ka fi samun damammakin aiki haɗin gwiwa da kuma ci gaba a sana'ar da kake yi muna page number 7 ta ka daina dogaro da mabiya kawai ana abin da ake nufi shine followers suna da amfani amma gaskiya ba su ne jarin babban jarin ka shine kwarewar da kake da ita me ka iya wani aminci jama'a suke da shi a kanka ya ingancin aikin da kake yi
menene ya bambanta content ɗinka da na sauran? Me yasa idan ina bin Aminu dan malam me yasa zan bi shafinka? Shin akwai abin da kake sawa wanda shi baya sawa? Kun fahimta? To da haka mun fahimta anan kana buƙatar mabiya amma kuma da ƙwarewa. Me jigon ƙwarewa? Sai na bada misali da cewa followers guda 20,000 babu ƙwarewa ko to ba su da wani amfani, saboda idan ka rasa su ba wani tunoka da za su yi, kawai sun manta da kai ka tafi, saboda ba wani abu da kake ba su. Amma kuma mabiya 2,000 waɗanda suke da ƙwarewa ko zai iya samun damammaki ya zama consultant, ya zo ya training ana biyan shi, ko kuma ya zama shugaban kamfani ba tare da wasu yawan mabiya ba. Yawan mabiya ne abin ba, ƙwarewar ita aka fi bukata, domin ƙwarewar za ta haifar mutum ya samu ƙarin mabiya masu yawa. Followers suna iya janyo hankali, amma kuma ƙwarewa ce take buɗe mutum ya samu damammaki. Da kana iya jan abin ka ya tafi viral yanzu, amma kuma a gaba ya ki ci gaba, sannan babu wani da zai samu. Kamar da zai ce wannan ya yi nuna ƙwarewarsa akan aikin sola, sai a neme shi ana ba shi aiki saboda akwai wani abu da ya buɗe masa dama. Yawan mabiya ba koyaushe yake nuna ƙwarewa ba. Kamfanoni da hukumomi suna neman mutane da za su iya samar musu da mafita, ba kawai mutanen da suke da yawan mabiya ba. Wannan ba ku rike shi. Misali, akwai kamfanoni da dama da suke bayar wa 'yan TikTok talla. Wata wani sai ka wani ba yawan mabiya ake duba a baya. Za a koyar da sun za a bayar talla sai aka fata saboda babu wani abu abinda take yi, babu wani balu da yake a ciki. Yare ne wannan masu yi masu yawa. Mun tafi nan ba edge. To yanzu nan mun zo abin da ya shafa harkar AI. A takaice me ake nufi da AI? Mutum ɗaya ya ne ka amai da ni abin nan mana duk mu ne. Da su kai magana a sa kaga nan ba wanda ya magana yauwa malama. A ba mu ji ba wallahi. Ga mic. Yauwa me ake nufi da shi? Ka faɗi wani abu. Akwai wanda ya tsara bayani? Na. To kawai abin da nake so gani a nan, shi wannan iyayen da ake magana ko kawai wata fasaha ce da take iya yin aiki, wanda aikin nan da take yana buƙatar sense ko kuma tunani ko ƙwaƙwalwa ta mutum. AI yana aiki da fasaha tamkar mutum, wanda da mutum ne yake iya yi. Wallahi ni ma na kusan akadi wanda baya so ya fita. Yawa harkar nan da kuka gani mu nan kun san family ne yan social media, kuma gaskiya ana disturbing din mu. Mun sanar da kanmu cewa wannan taro an ɗauko shi ne da siffa ta arewa wacce ce ta arewa. Saboda haka ɗaya daga cikin shi ne sanda mai gabatar da bayani ke gabatarwa, wanda yana da uzurori dubunnai, amma ya samu ya zo domin ya ba mu wannan ilimin da za ka je ka yi shi sai ka kashe wasu dubunnan daloli, amma a shirya a samar da shi. To kada su mutum mataki abu na farko dai wayoyinmu su kasance a silence. Abu na biyu, idan kana da wani abu za ka tattauna da wani ya zama dole salin alin kawai a jiya a sawa. So da Allah yanzu mataki na farko da zamu fara assessment wanda ba ya dace a ba certificate shine wanne ne ya fi mai da hankali. Cikin da masu system ba za ta taimaka ba bayan abin da za mu yi observe. So ba duk wannan ba, dan Allah mu kalli darajar abin da ya kawo. Arewa ake kuma an gane kuna da muhimmanci wurin kawo ci gaban arewa. Shi saka muka taru a nan gurin domin ba mu tunan da ilimi, domin daga yau zuwa gobe a fara ganin alamun sabuwar arewa da Najeriya. Wuraren rubutunmu zagi da ci mutuncin da ake mana, yan arewa da kai ne, yan arewa banzaye ne, yan arewa a fara ganin cewa da gaske dama wannan karya ce. So dan Allah a yi hakuri a jira malam Sharfadi ya gabatar da wannan ilimin nasa. An yi alƙawari Yauwa shi wannan AI din ko
yadda za ku gane shi kamar yadda na ce wata fasaha ce da take iya yin aiki tamkar mutum duk iya yin aikin da mutum da yake iya yin sa na'ura ba ta yi. Misali yanzu idan kana da ofis sai ka ɗauki sakatare wani aiki yake yi maka da wasu ayyuka da zai taimaka ma ko to shi wannan iya yin kamar sakataren ka an samu maka da wani ma'aikaci ne bambancin su kawai shi ba ganin sa kake a zahiri ka taba shi ba sannan shi baya gajiya komin dare komin rana in ka buƙace shi yana nan zai ja ka aiki. Wannan shine kawai abin da za ka gani. Da haka yanzu idan ka ba sakataren ka yi maka rubutu ko wani abin yi maka kawai in ya shike nan sai ya tafi ko kana dubawa to wannan ko yake shi wannan babban rule ne a kan yayi duk abin da yayi sai ka duba akwai dalili duk abin da ya ka tabbatar sai ka duba saboda kai ne ka dauke shi aiki a yake ma aiki ba kai ne bawansa ba kai ne liman. Shi sa idan ko ga social media ana cewa wai ana zagin mutum yanzu duk an lalace gashi nan sun yi amfani da AI sun yi shirme ko san me abin yake nuna ga yana nuna rashin kwarewar shi wanda ya amfani da AI din saboda a kwarewar ka ko in dai ka kware ba wani kuskure da AI zai ma saboda in yayi kuskuren za ka gyara masa kuma daga cikin rahamar da Allah ya so kan ma AI shi ne in ka gyara masa fa yana karɓar gyara in kana masa gyara yau da gobe ko ya yake kamar yadda na ce in ka ɗauki karamin ma'aikaci a shagon ka ofis ɗin kake gaya masa ga aikin kai yayi kuskure ka gyara masa gobe haka zai kware har ya goge ko to shi ma haka bai yi training ɗinsa ake saboda haka wannan wani mataimakin ka ne. Akwai wani shekarar da ta wuce ake wani rigima da ɗan gidan gwamnan Bauchi da wannan mutum shore sai ya ɗauki wani rubutu an ce wa ɗan gidan gwamnan Bauchi ya yi ko sun yi wata almundahana ko menene sai je kai ChatGPT saboda ya gane in yi da Hausa abin yana tafiya ana comment sosai sai ya saka a ChatGPT ya fassara masa sai sa a Facebook ɗinsa aka yi ta comment ana murna amma a ciki akwai inda aka kawo magana Bauchi Central Market da aka ChatGPT sai fassara shi da cewa wai kasuwar tsakiya sai mutane suka yi ta bukurin inshora shi a gashi nan kasuwar tsakiya ana ta mai dariya to irin wannan ne idan ɗan jarida ma ya amfani da AI sai aka samu matsala sai yana cewa ai sun lalace matsalar amfani da AI kenan bayan ba AI ne lalace ba ɗan jarida ne ko shi wanda ya abin ne ya lalace. Yanzu a wancan lokacin me ya kamata shi hore yake wani nake so ya an samu yawwa yake haka ina jin ka yawwa da amma akwai abin da ke so fara nan pointin ku da haka ne amma abin da ya kamata yi ko abin da ya kamata yi ya samu wani makusance shi wanda ya san bangaren ya wayan mashi da kai ya fahimtar da shi sannan ya san gundarin abin da aka rubuta inda gyara a yi kan lokaci. Akwai wani abu da nake so fito da shi ana duk wancan da kuka kawo suna kan layi abin da nake so fito da shi ana shi wannan fa abin kina akwai wasu abubuwa da AI bai gane ba yanzu wannan muka fassara turanci kawai sai ya ce kasuwa tsakiya ko ka tuna haka ko sabon ma'aikaci a kayan gidan rediyo ana cin karo da irin wannan abu akwai star knowledge akwai wasu abubuwa da yadda ake fassara su daban sai an nuna wa mutum to shi ma haka yayi ne sai an nuna masa to a wannan lokacin shine kwarewar ka take yanzu a dan jarida ko shi da sai ya ce a'a ChatGPT in ka ga central market a Hausa ana nufin babbar kasuwa zai ce maka kuma ya gode kuma ya karba kuma zai gyara maka ba kawai ka gyara ka je kai postin a shagon ka ba shi ma ka gyara masa kun fahimci me nake nufi in ka gyara masa kuma ya rage gobe ba lallai mai ta idan kuma sai ga kuma mai ta wannan fuska sai ka gyara masa a fada zaka mai kace ka fa gyara masa wannan kuma ha hakuri zai baka yawwa to wannan abin da ke so ki gane idan kana masa wannan gyaran yau da gobe zai yi kware sosai zai iya abubuwa da yawa sannan yanayin tambayar da ake dazu oga sufi ya bada misalai abin da ake so ka tuna yanzu idan sai na zo kawai na cewa yaro na ofis mun bari ba da misali da inda na kuwaye watakila ma babu wanda suke gidan rediyo zan muku bayanin yadda za ku gani idan yanzu a gidan rediyo ko sai ka turo min labari idan ni na shugaban gidan rediyo sai na je ɗakin labari na ce a yi labarin nan kawai na ba da press statement na ce a yi labarin nan me nake nufi amma me nake nufi wani umarni na ba ma'aikata na haka ko to amma ba ku da irabin umarni da na ba ma'aikata na shi ne wannan labarin a turanci yake a fassara shi bayan an fassara in ma da Hausa za a yi koyarwa sai an mai da shi format ɗin labari na rediyo ba kawai yadda za a yi wannan press release ɗin yadda aka turo ko da haka sai an yi wani aiki sannan sai a mai da shi ne wanda za a iya karantawa kenan
ba ina nufin kawai su ɗauke da aka fi da statement sai ka gyara masa a faɗa aka mai kace ka fa gyara masa wannan kuma ha hakuri zai baka yawwa to wannan abin da ke su ku gane idan kana masa wannan gyaran yau da gobe zai yi kware sosai zai iya abubuwa da yawa sannan yanayin tambayar da ake ɗazu oga sufi ya ba da misalai abin da ake so ka tuna yanzu idan sai na zo kawai na cewa yaro na ofis bari ba da misali da inda na kuwaye watakila in ma babu wanda suke gidan rediyo zan muku bayani yadda za ku gani idan yanzu a gidan rediyo ko sai ka turo min labari idan ni na shugaban gidan rediyo sai na je ɗakin labarai na ce a yi labarin nan kawai na ba da press statement na ce a yi labarin nan me nake nufi amma me nake nufi wani umarni na ba ma'aikata na haka ko to amma ba ku da irabin umarnin da na ba ma'aikata na shi ne wannan labarin a turanci yake a fassara shi bayan an fassara in ma da hausa za a yi ko da waye sai an mai da shi format ɗin labari na rediyo ba kawai yadda za a yi wannan press release ɗin yadda aka turo ko da haka sai an yi wani aiki sannan sai a mai da shi ne wanda za a iya karantawa kenan ba ina nufin kawai su ɗauki yadda aka fi da statement su karanta ba amma me yasa ba da wannan bayanin ba suka gane saboda dama suna da wannan bayanin me nake nufi yau amma wanda ba a na yake bai sani ba to haka shi ma fa can GPT din naka in baka za ka mai cikakken bayani yadda zai gane ba ko sauran iyayen ka jagwal ba za a yi ba da haka kana buƙatar yanzu ka ce masa kawai rubuta min wasiƙa zai rubuta maka wasiƙa amma zai shigo amma idan na ce masa ina so ya rubuta da daraktan finance na ɗaya da jama'ar wasiƙa kun ga na fi ruwa nake so ya rubuta wasiƙa ko yawwa sannan akan me nake so ya rubuta sai na faɗa masa cewa akan abu kaza sannan paragraph nawa nake so ya yi sai na faɗa masa sai baka abin da kake so adireshin sa din na saka amma ban saka ba sai kai rubuta yawan wajen ne saka da kaina kun fahimta kenan gwagwadon yadda ka bashi bayani gwagwadon yadda zaka samu hatta turancin da yake in ka ce masa kana so ya maka turanci ba na yan manya ba mai sauki wanda za ka iya gane ba haka zai maka za mu zo a gaba akan wajen posting in misali a saki first release ya za a yi tikitin ta yanzu shi kenan sai aka kisa statement ka ɗauka ka ce wannan statement ɗin yana so ka mun bayanin da dalla-dalla da wasu yadda zan fahimci me ake nufi haka zai fasa ma ita ya ragaba ma ita a'a bayan ya gama kan tsallake tunda za mu je a gaba to abubuwan da AI ɗin nan za ka iya da su shine za ka iya rubuta content za ka iya bincike yanzu misali jiya akwai labarin da aka yi cewa wata alƙaliya da ta ayyana nasarar Tinubu ta makance so a sanda ka ga labarin nan yanzu da taimakon iyaye kana tambaya zai iya bincika maka ce a da gaske ne ma ko ta alƙariya mai wannan sunan ko babu labarin ma ya faru ko har yanzu babu shi a intanet ko kuma in ka tambaya kama ce a ai alƙalin ga shi ko wane ne ko wancan sannan zai taimaka maka wajen fassara ma a bayan da na bayan na san kun fahimta na faɗi cewa gyara masa ake yi kuskure kuma iya dinnan gangaren ne a fassara kawai in kai baka kawai ba shi kenan sai ku yi gungumanni mu bani sannan gyaran rubutu da yawa muna yin rubutu da akwai kurakurai amma da taimakon yaɗin nan zai iya gyara maka yanzu misali ya sunan in kana yin rubutu ko yanzu kamar mai quotation ɗinmu na ta bada misali da shi ne saboda yanayin abubuwan da suna tafiya ita kuma wannan haka ana ina yake cewa ana yin sallah da lada ko ita wannan haka ta ba wani koyi ba wani ka zo ka hira da mutum in an gani ma ya sani in ba a gani ya sani zai zo ya ga mutum nawa ya sa kalla to yawan mutane shine kasuwa kar a wani sa maka digimi in dai abin ka baya tafiya ka sani kada ka gyara ka inganta so shi nake ta bada misali da gigs yanzu misali da yake wannan rubutar wani lokacin zaka gana akwai tabi gyara a rubutunsa ba shi da muzik yanzu ya rubutun nan ya saka ya ce gyara mu hausan nan zai mai da shi da shi hausa ba tare da an samu wannan kimin ba kuma shi hikimar yin rubutu daidaitacciya ba tare da kurakurai ba ko ya fi gudu ba sannan an fi fahimtar mai garuta na Okay. Ya fi zuku mai sana bila. Abin da yake faruwa gaskiya ko dai idan kana da wani restriction ko wani laifi da yake in kuma ba haka ba gaskiya yana nufin content ɗinka bai yi wa mutane
followers ɗinka ba su da sha'awa inda suna sha'awa ne. A ƙarshen wannan akwai abubuwan da zan baku wanda za ku yi kilikin, akwai darussa da aka yi ma musamman akan wannan ya ake za ka yi shiga za ka yi bi da Hausa. Amma dai yawanci abin da yake faruwa gaskiya mabiyanka ne wannan abin da kake musu sai gane cewa ba sa so. Shi ne misalin da yake baku ita wannan aka tama abu da take ba wani abu a koyi in ya tafi ya tafi kakkai bai ranka ta abin da baya tafiya. Na'am. Sorry, wata tambayar da ya yi na cika ba shi amsa akan mabiya ne ba sa so, amma wani lokacin mafi yawanci especially a Facebook idan pejin yana da violation ko da yana da 1 million followers zai iya rubutu amma dai ba views saboda ba sa recommending for mutane suna ganin wannan abu. Saboda na ga incident ya faru da pages. Haka ne, shan sosai idan akwai violation daman akwai yiwuwa ya sama kaso da kamar penalty ka yi laifi a maka hukunci sai wannan abin ya kare ba ce. Amma ya kamata a nuna mana yadda za mu ci za mu kiyaye violation saboda ya yi yawa. Ok, ba matsala. Akwai abubuwan da za mu iya cin karo da su ana ima babu kan mu tashi tana za mu iya kallon wannan. Sannan bayan ya rubuta zai shirya maka gabatarwa. Zai samu maka da ideas. Yanzu idan misali kai haka huluna kake sai kake son ka samu wasu ideas akai da za ka yi kwanci duk zai baka. In har ka so da me yake ta bada misali kake yi. Masu rubutun nan ba sun dawo ba. Duk haka da kake ko in ka tambaye shi zai baka ideas da yawa. In ma kaga akwai ka ce masa a nan ba haka bane nan kaza ne. Za ka kwalwa za ta bude. Ba za ka taba rasa abin da za ka yi. In ka ce yanzu misali a ChatGPT ka dauki wani topic ka ce kana so ya samu maka da content na shekara guda zai samu maka yau. Na shekara guda. Ruwanka ne ka zaba ka tace ka darje daga wanda za ka. Sannan za ka iya rubuta caption. Postin wannan duk da ake a Facebook shine na bada misali kamar ina da wata idea na so in sai in ba shi ya kake ganin wannan shi kuma zai maka shi da ta ko wannan kyau sai ka yi. Sannan za ka tattauna sabbin dabaru. Yanzu idan kana da wata kwaya ka tambaye shi a harka kaza wani irin ci gaba ka yi da shi yanzu a duniya ko me zai fi sauki ko a ga yadda nake aiwatar da aiki na kaza in ina so in sauka shi fiye da wannan hanyar ya zan yi duk zai baka. An gina shi ne fa akan abu mai kyau ba wai abu negative ba. Mafi yawan yadin da aka ce musu ya zan kashe kaina ba za su amsa maka usul ba akan wani aka gina su. Shi sa ina jin yau kwana nawa ne na wani malami na cewa zai akan ChatGPT na cewa ya bada tarbiyya ko ne dariya na san bai san ma bai yau bai sanya abin yake ba kawai ya ji ya shiga yana duk wani abu na zini ma da laifi ba zai ba yau ba a gina shi akan wani. Sannan akwai nazarin bayanai abin da ake nufi da nazarin bayanai na wanda za ka ana rubuta ChatGPT a baki ka ce wannan ka ajiye mun shi lokacin da aka tambaye ka aka ce ina so ka bani za ka bani sosai da sosai ai kaga yadda ka dauki sakatare da wani misali ko baka yi risa ba za ka yi bashi kai ko baka yi risa ba zaka na baka ce masa ina so kullun karfe 8 na safe ka dinga duba me manyan labarai a arewa kana nuna mu zai dinga an yi nisa fa abin nan abin da nake nufi da nazarin bayanai shine kamar misalin da na bayar da cewa an da statement za ka yi sa ka ce basa maka shi dalla dalla yadda za ka gane zai maka an turo wani ba PDF yanzu ka ga dama wannan slide din ko ka je ka tura ta GPT din ka in ya shiga ka dinga mai tambayoyi akai zai ta ansa ma har tambayoyin da kake mun kasa yanzu ka tura ka mai tambayoyi zai ta ansa maka haka an turo wani file an turo wani bayani da kasa ko da wani yare ne kuma zai fasa ma shi ma bayanin sa yanzu ko wannan takardar wannan abar taron in ka dauki wajen da ka tura shi GPT ka ce kawai gina min labarin wannan taron yanzu mun yi ta mun yi workshop din ba gina min labari a kai yanzu nan zai gina ma labari ko kuma a yi min caption din abin da zan sa a Facebook turanci mai sauki hatta abin da ina zuwa hatta abin da ake kama ɗalibai da shi wannan star da ake duk bangace da GPT kaka kara amfani da star shi ya daina ba in ya kace cire zai cire yawa kana magana shi ne abin da aka ce duk abin da ya sai ka duba ka suka gyara masa an gane liman ya ka dauke shi aiki kamar da ya ga bai sai yin kuskure ka ce gyara nan to yau ai ba zai iya aiki da abin da ba shi da shi ba shine kai kuma aikin kai zaka ba shi wannan information kai zaka yi feeding din sa shine abin kai zaka yi feeding din sa yawa to kun fahimta kenan anan AI ba zai iya aiki shi kadai ba sai da kai kenan ba kwace mana aiki zai ko taimaka mana zai inganta aikin kun fahimta yanzu ba wani wai aikin kawai AI zai kwace maka aiki ba abin da yake faruwa shi ne inda kai baka tsaya ka koyi AI din nan ba nan da shekaru duk wanda ya tsaya koyi AI shi zai kwace ma aiki ba AI ne ya kwace ma aiki ba ya kwace ma aiki ba link ɗinka da ya tsaya ya koyi amfani da sau don me zan baka aiki ya kwana biyu bayan ga wanda zai mun yan awanni an gama ko yan mintuna kuma mai kyau da quality sannan da karancin kurakurai a nan a dunkula abin da ce shine AI ba zai mai gurbin ka ba amma ka sani mutum da iya amfani da AI zai iya mai gurbin ka domin zai fi ka samun dama
kuma jama'a za su fi sha'awar aikinsa. Ana yawan fahimtar AI a matsayin ChatGPT kawai, amma AI ya fi gaban haka. A yau ana amfani da shi wajen rubutu, bidiyo, zane, murya, bincike da sauran ayyukan sadarwa. Duk wanda ya koyi amfani da AI, to shi zai rage lokaci kuma zai ƙara inganta aikinsa. Abin da nake so ana yin shi ne, an ce mota ko waya, ai suna ne a dunkule ko, amma mota kala nawa ce? Wayoyi ba, sun aka ce AI sunan technology ne, amma manhajojin babu adadi sun fi miliyan kare. Da haka shi sa da ce muku ai magana ka tsaya ba ta so da yancin GPT ya katse wancan kuma sai ka tsaye na baku misali da Google ko calculator ka taba dauko ka dana calculator ka ta dauke. So ta yawa technology ya yi nisa, ya wuce ma da yanda muke tsammani, ya mana nisa. Yanzu mun tafi page na 9 shine a matakin farko waɗanne AI din kake bukata domin ka fara aiki da su. Na farko shine ChatGPT. Abinda ya kamata a bayanan kara muku bayani shine ko fa taro zaka je kai jawabi, za ka iya brainstorming ka faɗa masa ga taron akan me, ga ƴan rukunin shekarun matasa ne, ga kaza ga kaza, ko ga aikin da nake yi me ya kamata in bunkasa, duk zai kara ma, za ka samu wannan bayani. So anan na bada misali ChatGPT zai taimaka maka wajen rubutu, bincike da sauransu. Gemini na ce za ka iya bincike da shi, trend analysis da audience da kake magana. Idan ka je ka shiga shafin ka na Facebook akwai wanda ake cewa insight ko analytics, ka buɗe a kwamfuta za ka iya sauke data ɗin mabiya. Don ka sauke ka je ka ba Gemini ɗin nan zai yi maka analysis based on wannan. Zai wannan bayanin da kai tambayar nan zai ansa maka ya tabbas mabiyan ka ba sa jin daɗi ko kuma rage kake samu, duk zai baka shawarwari a kai. Ni ba da yawa. Na gani inda ka bude abin nan ba kwamfuta, ka bude Facebook ba kwamfuta, ka shiga insight bayan a waya, amma zai baka dama exporting ɗinsa zaka yi Excel file zai fita ba shi da wani wahala. Za ka yi sauke, za ka yi fitar na kwana 30 na kwana kaza ya danganta da bayanin da kake so za ka sauke. Ga su nan na ga muku misalan su ne, maybe kuna ganin waƙoƙi da ake da AI ga inda ake haɗa hannun su ne ga complexity in kana yin bincike da sources. Abin da ake nufi kamar wanda yake assignment ko wani abu, kaga ana buƙatar ka sai ta shi inda ka ɗauko magana kaza, to duk shi complexity zai taimaka wajen bincika maka bayani da hutar cewa ga inda aka faɗa. Shi ne ba ka ƙi ka buɗe file da ka buɗe. Ok, a nan ba a gani abin. Ga su 11 labs shi kuma ana voice over amma Hausa ba ta yi kware ba. Ga wanda ake aikin hoto nan, ga CapCut nan. So, kada ka yi kokarin koyon komai a lokaci guda. Abinda nake nufi a nan, kaka ce wai sai ka iya kowane AI ba. AI din sirrin AI din ba wai ka iya wai kai ka san kowane AI ba, shi bane. Ka duba wanda ya dace da bukatar aikin ka iya shi. Kamar dai komai daga wankan nan ChatGPT, kaka zama da kike akan sai zama koya ne kana da ido akan ChatGPT. So dan ka iya shi zaka iya da sauran. Kuma duk wani AI da ka sani umarni ake bashi wannan command din prompt. Ɗazu akwai abin da ya kamata a faɗa da bayani akan prompt ɗin. Abin da ake nufi kamar da baka misali da idan ka ce rubuta min wasiƙa ko dan ka bashi cikakken bayani. To abubuwan da haka nan kula da su shine in ka ga dama za ka ba bayani cewa ina so ka yi min aiki a matsayinka na graphic designer, ko yanzu ina so ka yi min rubutu a matsayinka na likita, to zai maka ɗauki format ɗin wa'annan abu. Sannan a bayanin ka faɗi iya ina kake so yi, kaga nawa, in hoto ne size ya kake son shi, ka bashi cikakken bayani. Gwagwadon yadda ka bashi cikakken bayani, gwagwadon yadda za ka samu amsa mai kyau. Ma'ana kwanan da aka auna ake cewa ko to haka gwagwadon amsar da za ka samu. Ka zaɓi wanda za ka iya fara da su, wa'annan kaɗan ne, abubuwan nan ba a da ko ChatGPT ɗin ka tambaya cewa ina son iyaye na kaza zai baka. Sannan duk wani abu da ka zo kai tunani a ranka cewa ni ko abu kaza zai yi, kana tambayar ChatGPT zai baka wani, ko Google ka tambaya akwai zai baka, akwai sa ba a da. Yau ga Abdullahi. Ok, abin da ya sa kuma yanzu a gidan rediyo ba ka jin da aka gabacin yana ce a madadin wani da wani da sun taimaka, ai shi ne amana. Amana ce gaskiya da gaskiya ba ya da ni muke ba muna sa ce yawa shi ne amana. Yawa saboda abin da ya sa wani abin zai zama wani abin zai iya zama kamar na gaske, ka kayo da mutane daga abin gaskiya ba laifi bane. Hasali wannan kyamar da ake ba za a rage, zai rage kyamar da ake yi abin bayan abin kuma ci gaba ne. So bayyana wannan gaba ɗaya abin da ke so gane nan shi ba amfani da yayi cinyewa ne ba gazawa, amma gazawa shi a wajen waɗanda suka jahilci AI. To kuma ka tsaya kallon ruwa ne kwaɗo zai ma kafa. Ba da ta bane. Akwai wata jami'a international university. Haka.
ko ta mu namu da ba sa asirci duka wannan yayin abubuwa amma yanzu sa hale ma duk dalibi zai yi amfani da su ka gani wanda ma ba sa yi ko sa ta ba abin da kawo ya rashin fahimtar abin ne wasu kuma institution din gudun kar a shiga abu da ka a samu matsala da kuma yadda wasu ɗaliban su ma ba su fahimta ba a haka suke amfani da shi yawa na gane ka faɗa gaskiya kana ji yawanci wallahi saboda gudun samun matsala wasu ya kama ni na tare da su saboda ya a ce dama ta zo ga abin da zai bada maka ilimi a ce kai amfani da shi amma gaskiya wasu aka yi musu iya abin da ya bayyana gare su kenan da amma na san yau da gobe su ma suna ƙara neman ilimi a kai za a janye wannan abin shine magana ta gaskiya yawwa to dakta ina zuwa za mu zo a gaba akwai slide din za mu zo a gaba ya akwai gashi ina da tabbatar da amfani da ChatGPT wannan ya nuna cewa abin da ake nufi tunda kina amfani da nafi yawa ne ba mana abin da ake nufi tunda kina amfani da nafi ba ko iya wani adadi da suka baki a ranar zaki dinga cin gajiya in kin cinye in kina so ki cigaba da amfani da shi ba kautawa sai ki biya amma a maimakon haka akwai situlsin ba adadi in ba ki san biya sai ki koma wani shi kuma maganar katin yaƙi wannan wani abu ne daban daga matsalar ki ne ba matsalar ChatGPT ba ne yawwa Allah ya ya fara ni kamar a times ina amfani da shi na cinye limit din ina da email yanzu gaskiya ina da gmail ya kai 20 canjawa nake sai da cigaba gaskiya yadda nake amma amfanin ka gina akan guda daya yana samun kwarewa sosai yawwa na M to nan abin da ake nufi shine sauyawa daga mai yin postin kawai zuwa ƙwararren content creator abin da ake nufi ya za a ka canja daga kawai a turo voice statement ka ɗauka kana ta yaba mana ka tura can kun gani ya za a yanzu misali ka turo ni bana ba ra'ayinka kawai na wuce shine inda muka zo wannan gabar mai yakan kawai kai mai yin postin ne ya zama kana iya samar da wani abu daban abin da ake nufi ku tuna yadda ake bamu wannan proposal din ake saki haka ba da yan jarida ake ɗauka ko me yasa ake ganin nasu ya fi muhimmanci kun taɓa tunani da Allah kun taɓa ganin gidan jarida na gaske dai na zahiri da aka tura statement kawai suka ɗauke shi yadda aka tura suka karanta da me yasa saboda idan aka ba su za su tsaya su tankaɗa su rairaya su fitar da ma'anar wannan abin su sai su tattara su wa saboda akwai wani aiki da suke yi ba a yi aka tudo su ake zuwa a yaɗa ko bari ba ku misali yanzu sai aka fidda statement din nan aka yi press release ko in ka ɗauka ka dace GPT ka sa shi ba zai kusan maka da abubuwa da yawa in ka ga dama ga bakun labarai da yawa kai sai ka ɗauki ne ba dole sai ka yi duka in ba ka muke to a nan shine yanzu muke magana in ka saka yanzu misali wani ma zai gwada nan ku ɗauki wani statement ɗin ku saka ku ce ya fita ya fasa muku idan ya fasa ku ce kuna so ya ɗauki labarin da ya fita hankali ya muku a takaice postin da za ku yi na Facebook nan da nan zai yi muku idan kana so ya maka script din wanda ake karanta a TikTok din wanda kake ganin dan Bello yana karantawa ko su Abis Fulani in ka ce masa bil sanyi na minti daya da wannan sanarwar mayan min da shi script wanda zai ja hankali yanzu nan zai mayan ma shi short mai faɗan maka me ake fara faɗa a farko me na biyu me na uku me na uku kai hatta an kace masa to ya kake gani hoton me zan nema zai ce maka wannan ka nemi hoton wani da aka yi magana wannan ka nemi hoton wani ka saka a kai zai baka idan
idan so kake kai wani sako da zai ja a wasa irin wani da ake da mutum yayin dole ya bude ka cikin mun da shi na sa a wasa zai gudu haka zai canza maka. Haka idan risin Facebook kake so, haka idan labarin da so kake game da shi wanda zaka saka a website. Yanzu misali ko an yi buga da an ce shugaban kasa ko 'yan sanda sun samu nasara kaza da kaza, sai a fara sai 'yan sanda su fara sanin cewa a ranar kaza ga wata da karfe kaza an samu wani rahoto inda muka je kaza da zuwan mu sai ai mu ba haka muke mu ko sai da mun ce ko 'yan sanda sun kama wasu mutane yayin da aka yi kaza. Wannan na cikin sanarwar, shi ko mai sanarwar nan in ka duba sanarwa a can kasa yake saka sunansa. Mu ko mun to duk shine abin da ake so. Ni fa to tsaya ma an ce muna da babban bako zai jawabi kafin dora saboda yana da uzuri, amma ni ba ne ya kamata in gabatar da shi ba, da haka ina bukatar wanda zai gabatar da babban bakon. Wannan gani mai nake nufi ai ne ko mu kai mai bashin baki wayannan misalan guda biyu da nasjanci na wannan me abin da muke son fitowa da shi. Assalamu alaikum. Shi Abdul Anas Tukura dan Sakutare mai gidansa Honorable Abdulsamad da suke bai bashi ya ci gaba da gararan ba a gari ba dan yana masa wahala a siyasa. Ya dauke shi kamar kamar kane wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ya ba shi gagarumin tallafi wanda ya tafi karatu Ingila. Lokacin da zai tafi ya ba shi daloli da ya je ma ya kula da shi, sannan da zai je umara ma ya ba shi tallafi, yan gidansu ma da za su je umara ya ba su tallafi. Saboda haka darasin anan shi ne mutum ya fi jagora wanda zai ba shi kulawa tamkar ɗa tamkar ƙani. Sannan kuma su ma iyayen gida kada su dinga kallon mabiyansu a matsayin wasu wahalallu ko marasa muhimmanci ko marasa amfani ko area boys, su rike su domin su saka musu alkhairi da alkhairin da suke musu. So, wannan aboki namu da ya rasu, darasin da ake so a haska a nan shine sometimes sai an dinga kiyayewa. Ni zan faɗi ra'ayina shine sai an dinga kiyayewa. Akwai abubuwan da ko da za ka gane mai gidanka, akwai no-go area, akwai areas ɗin da ba a shiga, saboda idan ka shiga sanda za a yi attacking ɗinka mai gidan naka ma da zai kare ka baya. So akwai abubuwa masu tsauri wanda ba a so a dinga shiga. Sannan kuma darasin ya nuna cewa mutum kada ya dinga sa kanshi a matsala, saboda idan ya shiga matsalar ta shafe shi. So yanayin treatment ɗin da yake so kuma kulawar da yake bukata manyan su bashi ba lallai su bashi ba. Yawwa, sannan kuma yawanci dama in mutum baya nan, daga lokacin da baka nan ba a ganin ka a mitin 1, 2, 3 an manta da kai. Ba lallai a iya tunawa da iyalanka da 'ya'yanka. Likewise, shi ma abin da ya faru ga ɗaya abokin namu Abdullahi Amendis, wanda kowa ya gani gaskiya duk da namu ne sosai, amma an ta complain ibin gurin jana'izar sama da sauransu, jagorori suna gari da yawa ba su je ba, duk da bangaren da yake amma ba su je ba. Sai da aka yi ta magana sannan suka dan fara ba ta'aziyya. Sannan kuma lokacin da yake nan ba na son sharbari zirma da yawa, amma dai lokacin da yake a raye abubuwan da ake bashi da ya rasu yawanci duk ba bashi ba. Sai an tabi cewa wane ne Abdullahi Amendis, wane a bada shinkafa, a bada kaza, a bada kuɗi. Wayan lokacin da in yana nan da ya fito da babur za a gan shi kuma za a bashi. So wannan still yana ƙara nuna cewa mutum ya tsaya ya gina kanshi ya kuma mai da hankali akan wasu abubuwan, kada ya tafi gaba ɗaya ya ce kawai ce ya gina wasu ne ya tallata wasu ya dinga sa yana duban bakin gata. Bayan ya kyau, an kusa zuwa ƙarshe kuma cikin zama da ƙyar ya karɓo masa miliyan 1 na tuna. A wannan abin da ake magana shi ne still akwai darasa daga sakonnin da muke wallafawa. A nan akwai wasu misalai da Allah ku ba mu a hankalin ku a nan. Wayannan misalan da na so in bayan a fashin baki, amma zan bi su ɗaya bayan ɗaya daga na farko shi ne na san kusa abin da ya faru kwanaki tsakanin Abdulaziz Yaro da Mutuwar Lako. To aka dinga akwai zargi akan an kama wasu da wani gwal a airport na Kano ko. So abin da ya sa na kawo wannan, abin da ya biyo baya sai aka dinga buga labarai cewa ai na Abdulaziz Yaro ne na waye. Mutanen mu nan suka dinga wallafawa, su cikin suka dinga wallafawa ana tuwo musu. To zance na gaskiya ba ga muku duk abin da aka zargi wani irin wani allegation
gaskiya in dai ka san baka da gashin ma cika ka shiga shine mafi alheri yanzu na iya samun labari na san ya fi karfi na sai dai in kira Jafar ko gagan ko in kira dan Bello in ce gashi magana ta gaskiya ka daina yaudar kanka ko a gaban ka akwai abin da gaskiya ne ya faru kar ka sa kanka a cikin hatsari yana da sosai ka guji shiga wannan abubuwa wasu dai akan wannan abu ma ba ku sani akwai wanda an kama su akan kesa na gaba akwai kesin da har yanzu na san ba a gama ba dan gudu mai jama'a na san kun san shi da yawa ko kun san me yake faruwa a kes din to da Allah wannan ku saurari abin da ya faru a takaice matashi ne fitacce dan social media shi yana bangaren Kwankwasiya ko akwai wata plaza a bayanin da na samu gaskiya wasu na bata mana akwai wata plaza mallakin tsohon mataimakin gwamnan Kano ce Farfesa Hafizu Abubakar amma dai ba shi ake gani a wajen ba wasu ne suke haya sai yanzu ya zo ya sai da wannan plaza shine wani ya samu shi wannan dan social media sai ya ce masa ai ga wannan tsohon shi yake gadi wannan mutumin a wannan wajen amma Farfesa ya sai da plaza bai ba shi komai ba sai yi masa bidiyo suka yi korafi cewa dan me Farfesa sai da plaza bai ba shi komai ba wannan ko gidan rediyo kaje ba za a sa saboda sai me duk ya magana wa take ji mukaddara ya dauke shi aikin gadi in zai sai da plaza kuma haƙi ne da shi a ciki san da yake aiki ba biyan sa ake ba to duk ba wannan ne kesan ba haka je dai shari'a kun san me faru mutum ne ba abin da ya dashi da Farfesa da haka in ma ya aikin gadi ana magana su wanda suka kama haya yawa ban sani ba ko yau jiya ko amma dai ba na jin an sako suna tsara yanzu saboda me an ce sai an kawo wanda sun da su je su wannan bidiyon da shi mai gadi da shi wannan dan social media na mai yanzu haka yana tsare in dai ba jiya ko abin da aka saki ba abin da nake so gane a nan shine kar a ziga ka wala ko an gobe ne a gefen kar ka zaki ka je ka wallafa abin da ba za ka iya karewa ba ina zuwa misali na biyu wannan shi ma in dai ba jiya ba ko yana tsare shi kuma a dogo ne nan kamar kuma dogo ake kamar rigimar kasuwa ya je ta rubutu a Facebook an kama shi yau don kwana ana ga ko wani abu ban sani ba ko jiya amma ba a sake shi na san kusa abin da ya faru da abokin mu liyafa kwanaki shi ma akan ya rubuta ya ga Usman Bala a gidan Kwankwasa ko sai da yi na amfai to inda bai rubuta ba to magana ta gaskiya ke kawai ka koga duk abin da bai zama maka abin nan ba kar ka shiga kun san kes din CP on top da Shehu Ruwa ko kun san dai da aka ki ta wannan ba magana ce ta wani mutum ko jam'iyya ba darasi ne daga rayuwa siyasa tana canzawa shugabanci yana canzawa amma ƙwarewar da mutum ya mallaka yana ci gaba da amfani da ita kuma a ko'ina yake matakin da za ka ɗauka daga yanzu ka sa target cewa nan da kwana 30 kana so ka gano ƙwarewarka sannan ka koyi wani AI ɗin da muka yi bayani a ciki ka zaɓi wani ka samu ka ƙwarewa a kan shi ka fara gina sabon sunanka a social media sannan ka sa target cewa nan da kwana 90 kana son ka zo da wani content da zai ja mutane za a gano ka da an zo za a ce an gano wani sannan a cikin kwana da sanin nan ya zama bangaren da ka dauka ko yaya ne ka samu kwarewa a kansa ta gaskiyan gaske sai ka ce to yanzu me kake son cin ma nan da shekara guda kana so ka zama kwararre a wannan bangaren yadda za ka iya samu kanka da hanyar samun kuɗi ta wannan bangaren sannan ka zama abin koyi ga wasu ba gobe ba a jira ka fara daga yau ba abin jira ba ne so wannan shi ma da abin maimaici ne ka fara daga yau ba tsayawa tambaya za mu ɗauka amma san ya ce guda ɗaya za a ɗauka ko saboda mutum da biyu a ba bashi zaɓa a bismillah tabbata to da za a fara shi kaɗai daga gaba mu fara yawa sharfati barka da kokari dama tambayar dai akan maganar batun zargi ne a lokacin wallafa rubutu ko kuma yin bidiyo a social media wani misali yanzu idan ka gano idan ka bambanta abin da kai ka rubuta ko arewa da ta rubuta da kuma abin da wannan mai bidiyo ya yi a nawar a yi bambanci mafi girma baya ga bambance-bambancen da aka samu shine tashi daga maganar zargin da shi ma ya yi ta zuwa ba da tabbaci da ma yanke hukunci da addu'o'i da faɗin ma yadda abin ya faru cikin gidan da dai sauransu ana ra'ayi da ya tsaya akan maganar tunani na jaya ra'ayi tunani da ya tsaya akan maganar zargi kawai da watakila ba zai iya zama hukuma ko kuma hukunci ya kama shi ba saboda kamar yadda ana ƙara karatun rubutun da arewa da ta yi kowa ma ya san ana zargin ta ok ina so zama shafi yana ji misali cewar da aka yi zargi din
ana ƙara karanta rubutun arewa update kowa ana ya fahimta ana nuhin zargi to sai rage in mutum ya to ya ce ana zargin wance kila kamar da ya lihi ba idan kuma ya zama kila lihi ina son in san ta yadda ya zama kamar lihi ko kuma rashin kyauta wannan shine ya gode inda yasa ba kai ba za ka yi zarga ba a matsayin ka ɗan jarida akwai wani abu da wannan shi ba kamata ku gane ya shafa magana da mu ba 'yan jarida wannan magana ta da muhimmanci 'yan jarida shin gaskiya muke kawowa tambaya nake gaskiya muke kawowa a musan nisa yawa gaskiyar magana mun magabaita ne so muna iya ga abin da ba gaskiya bane amma abin da ake nufi ya zama shi in mun ce abu kala in mun ce babi ya ce mu tabbatar babin ne ya faɗa ko da gaskiya ne kuka gani da haka mu abin da muke kawo mai zama lallai abin da wani ya faɗa gaskiya bane kun gane me nake nufi mu rawaitowa miki to saboda suke zargin kun banci abin da nake so ka nan yau Assalamu alaikum. Suna Sani Bello Bature. Ni a wanda zan yi magana a kai kamar wanda kan faɗi yayi a kan sources na force. Ina ga akwai lokacin da ya tsallakar da ni. Lokacin muna rubutu a kan yawan ɗauke wuta da ake yi a garin Daura. Sai kasance muna habaici a kan yan nefa. To akwai wani abokina da ya tashi zai fosu sai ya kama sunan mai kunna wuta kwata-kwata. Ya ce me yasa Hamza Tijjani idan ya zo kunna wuta sabon gari ke rike mana ita. To ni Allah ya taimaka da na kwamfarsu na ce me yasa Hamza Tijjani ya kunna wuta sabon gari in za a bada wuta sabon gari ke rike wuta sai na ce daga Rabi'u dan Kande. Sai aka tafi police station. To ina mai taimaka duk wanda aka yi ba a kira ni ba. Kawai ni kira da aka yanka ce wannan fasin da na yi kwabi in goge shi. Sai da dare yan nefa suka zo suke mun complain karshe ma wanda ne rubuta a kan shi dan uwana ne ban sani ba sai da ya faɗi sai na ce a ni abin da nayi kamar na ƙara mini da kisiri ne amma ni tun da nake rubutu a social media ko sai da ba taɓa zuwa police station ba to irin wannan rubutun ina takarar na akan shi sai rubutun da aka yi akan mamar gaba ni da ya kada rubutu amma bai tunanin wannan rubutun da abokina zai haka zai ba sai ya kama sunan mama ya ce mama oso ya koma a goma shi shi ma ya tafi da ya sa ya kuɗa set ya ji kaɗina ya ce mana idan mun ga bai dawo mai fosin to wani fosin za mu wannan sun sa a kama to irin wannan abubuwa kada mutum ya kamar yadda aka yi magana ya tumbuɗe kanshi gaskiya akan fosin mu kasance in abu da kai mu ga halaka ko ga wasu matsala to mutum ya yi hakuri a kanshi shi ne kawai Allah ko da ka taɓa kama ana akan fosin yawa to ina zuwa abin da nake so ku sani ko wala ko ne da kai wai ka ba da tiketi in yan sanda na neman ka da shari abin da nake so tambaye ka shi ne aka kama ka me faru na yi postin akan mai gida ya samu matsala da yaransa sai na daina haɗa wancan yaransa lokacin ana yi juyin mulki na Nijar sai na haɗa ƙasan wanda yawa shugaban ƙasa yawa cin amana sa da na haɗa hotunan su na Nijar na da yaransa sai na ce me na ce masa hausa ne dai na ce ashe ma makashin ka yana tare kawai sai na post to a kan wannan ya ce ai zan kashe na yi a tsakin cewa shi zai kashe a gidansa sai kara na zuwa DSS haka je aka kama har prison amma kuma da yake sun tsaya abin bai nisa ba shi na sanar nan dama dama tun da ya ce sun tsaya abin da nake so gani bala ka so da sauki da ake kama yan uwansa ake barin su sai mu yan uwansu da buri a Facebook dangane da wanda ƙwarin bashin shirwa ta yi dangane da kulawa wajen abin da za a wallafa shawarar da zan ƙara bayarwa nan ita ce akwai logo da tashoshin gidajen rediyo suke saki wanda yake dauke da rubutu a bangaren harkar yada labarai
kamar gaskiya a shafin ko a inda aka yi magana na ba da ansa. In dai dan social media ya koyi ka'idojin aikin jarida ya zama dan jarida. Hasali ma wasu za su ji ba dariya amma ni na fi alfahari da social media akan abin. Gidan social media ne, kaga kuma ina aikin jarida. Amma ni ina ganin gabaki ɗaya duk ma wani abu ko na kai ko abin da ni social media ce su.